habba ana ɗigawa toshe a sa asalin auduga ko kuma a samu garin man habbatus sauda a haɗa shi da ruwan albasa ko man albasa ana ɗigawa, tana maganin cuta wanda asalin kunne yake fitar da ruwa da izinin Allah. Sannan kuma tana maganin kumburi, kowane irin kumburi, musamman ma kumburi wanda yake damun ɗan adam, kaga mutum ya waye gari a ce sanyi ne, a ce basir ne, in ana tafasa habba tana magani da izinin Allah. Idan aka samu mutum yana da asalin cuta wanda yake kumbura masa muƙamuƙi, ban san Hausar da kuke faɗa ba a garin nan, amma a can muna ce masa hangun. Haka ne a nan ma? To hangun, in yaron ke waye gari da hangun, ki tafasa habba da albasa ki bashi ya sha, kuma ki ɗebi man habba ki shafa masa, tana da amfani da izinin Allah. Habbatus sauda tana maganin cutan sanyi. Idan an haɗa habbatus sauda da nono mutum yana sha, tana magani da izinin Allah. Musamman mutumin da yake fama da ciwon da ya gagara, yayi magani ya rasa, in ya ɗauki habba yana amfani da shi, tana da tasiri. Wannan habbatus sauda ya kai ga asalin likitoci na duniya na arna da na musulunci sun gamsu kuma da irin fa'idarta da amfanin da take yi. Wannan ya sanya ƙasashe kaman guda uku, irin ƙasar Masar, irin ƙasar Siriya, irin kafin yaƙi ya same su, irin ƙasa na asalin Jordan da kuma wani yanki daga cikin Sudan. Duk wanda ya san Sudan idan ya je wata anguwa ana ce mata Jabra, a Jabra akwai ta makaranta ko akwai wani waje ana ce masa Shajara, akwai malamin da ya buɗe markaz musamman yake karantar da waɗannan matsaloli. To sai dai so da dama wani lokaci ana samun matsaloli na wajen hanyar da ake amfani da ita wannan habba. Kai tsaye habba ana amfani da ita gwargwadon lalurar da ke damunka, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Kuma manzon Allah sai ya mana bincike da kansa, sai ya gwada mana wata itaciya, yace tana warkar da cuta biyu ba ta warkarwa sai mutuwa. Ya sake ciro mana wata itaciya sunanta alhindi, da larabci ana ce mata qussul hindi, yace ku rike ta a matsayin magani. Ya ciro mana hulba, matarsa kuma tace ta samu kiba wadda manzon Allah ya gwada yana so ta rage, ta je ta sha sanamaki, sai Allah ya warkar da ita, ma'ana sai Allah ya rage mata. To waɗannan malamai da yawa suka ce in aka bi waɗannan hanyoyi za a samu waraka. To yaya za ka yi amfani, yaya za ki yi amfani da habbatus sauda domin cutar ciwon zuciya? Wannan shine asalin topic ɗinmu da muke so mu yi akai, kuma in za ku yi haƙuri ma wannan takarda saboda ku na buga shi, kuma ina zuwa insha Allah ta'ala za a bar muku photocopy kawai za a yi, sai dai doka na yana nan, duk mai mata ɗaya ba za a bashi ba, har sai ya je ya yi rijista da ranar da za a sa aure na biyu. Allah ya sa mu dace. Idan mutum yana so ya amfani da magani na idan mutum yana fama da ciwon zuciya, da ya samu karamin cokali, game da masu faman ciwon zuciya, idan mutum yana fama da ciwon zuciya zai samu asalin karamin cokali na garin habbatus sauda, zai hada shi da zuma, ya zuba ruwan zafi ko a cikin shayi, amma shayin kar ya zama mai Lipton. Shayin da aka tafasa shi da ganyen na'ana, ko shayin da aka tafasa shi da green tea. Shayil akbar shine da larabci green tea. Akwai fa'idodin da duk ran da Allah ya sa muka sake samun lokaci za mu yi karatu a kansa kawai, fa'idar da yake da shi. Don hatta mai diabetes in ya ɗauki green tea yana amfani da shi yana da tasiri. To idan mutum yana fama da ciwon zuciya ana so ya samu garin habbatus sauda kamar cokali guda, ya zuba a cikin zuma, ya sa a cikin ruwan ɗumi wanda aka tafasa da na'ana yana sha, tana magani da izinin Allah. Idan kuma mutum yana fama da kumburin hanta, abin da ake bukata shine zai samu garin habbatus sauda cokali ɗaya, ya haɗa shi da garin kurna. Kun san kurna? An san kurna? To za ka samu kurna, ba magarya ba fa. Bishiya yake yi ko? Yau, to kurna babban. To ita kurna ake so a samu cokali ɗaya, a samu habba cokali ɗaya. Kuna ji na? Ana so a samu garin kurna da garin habba cokali-cokali, a haɗa da zuma, a dinga tafasawa ana sha. Mutumin da ke da infection, ya je asibiti ana tunanin hattarsa ta fara kumburi, to in yana amfani da shi da izinin Allah zai samu sauki. Mutumin da yake fama da hawan jini, idan mutum yana fama da hawan jini, ana so a haɗa man habbatus sauda kaman asalin kwalban kamfanin Hamani, wancan da na faɗa kaman 125 ml ɗin nan.
idan aka samo kaman wannan asalin kwarban hamani sai a samo kuma garin hulba kaman cokali 3, sai a samo kuma garin na'ana. In an samo garin na'ana ko sai kuma a samo asalin yar Misra, asalin garin man na'ana ko yar Saudiya. Bayan nan kuma ana so a samo garin kusbara, za a hada shi da yansun, da a hada shi da asalin bakdunus, a hada waɗannan wuri guda ɗaya, ana ɗiban cokali ana tafasa shi, ana shansa kaman cikin kofi da izinin Allah. Duk cutar da ke damun ɗan adam ta fuskan abin da ya shafi hawan jini, Allah maɗaukakin sarki zai warkar da shi. Idan kuma yana fama da ciwon hawan jini wanda ya kai ga cewa har ya sa shi ya yi paralyze, abinda ake bukata da shi ana so ya samo garin dabino. Wannan dabino da kuka sani shi ake so a nika. In aka nika dabino, bayan an busar da shi an nika shi, sai dai ku gane ba kowane dabino ake nika shi ba. Akwai dabinon da shi yakan zo ma asalin anarkensa, akwai kuma danye, akwai wanda kana tauna shi zaka ji ya fashe. To waɗannan shi dama already busasshe ne. Abinda ake bukata ko ka daka shi ko ka nika shi, sai ka samu kaman cokali, ka samu nonon raƙumi, sai a dinga tafasa shi. Shi amfanin wannan yana da tasiri sosai da sosai akan jinin da abin da ya kosin ɗinsa. Sai kuma zait baqdunas za a amfani da shi. In ba a samu ba, a samu garin sai a haɗa shi da zaitun a dinga shafawa. Baqdunus ko da jijiya ce ta sagi, ko da wani abu ne ya samu ƙashi, ko da mutum ne ya kare, in kuka haɗa kuna shafa masa, tana da tasiri da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Abu kusan na ƙarshe shine asalin mutumin da yake fama da asalin tsananin ciwo na diabetes. Idan mutum yana fama da diabetes, ana so ya haɗa waɗannan magunguna. Haɗa waɗannan magunguna suna da amfani akan cutar diabetes, amma ba za ka haɗa maganin ba har sai ka je asibiti an tabbatar da cewa ga iya level na shuga naka. Domin in ka ga asalin level na shuga naka, nan ne za ki gane ko ka gane cewa asalin cutar da take damun nan nawa lalle ga level ɗinta, in na sha zuwa kaza kuma zan auna in gani an samu ci gaba ko ba a samu ba. Idan aka samu mutum yana da diabetes ya kai kamar 8 point something, kaga ya san matsayinsa, 6 point something ya san matsayinsa, 12 point something ya san matsayinsa. To akwai level ɗin da in diabetes ya hau ba za ka haɗa wannan maganin ba. Akwai level ɗin da in yayi high kuma za ka haɗa. Idan level ɗin diabetes bai high ba, ana buƙatar ki samu abu guda 4 ko ka samu abu guda 4. Kaddara yanzu yana 7 point something ko 8 point something, to yanzu ga abin da ake so. Abin da ake bukata na farko, kuma ku kiyaye, likitocin musulunci suka ce da mai hawan jini da mai diabetes in yayi control da kansa ko bai sha magani ba yana iya samun sauki. Ai kiyayewa ne. To yanzu me ya kamata a yi in bai hau sama ba amma akwai shuga din? Abin da za a yi shine sai a samu asalin gwaiba. Kun san gwaiba? Ganyensa. A samo kuma shuwaka, a samo ganyen gwanda. An samu guda nawa? A samo ganyen zogale. Gwandan gida. Gwandan gida da kuma asalin shuwaka da kuma gwaiba. Sai ganyen zogale. An samu guda nawa? Sai a samu ruwa lita 6. Ruwa lita nawa? In ba za ki gane ba sai ki je kasuwa ki sayi galan 1, ki sayi kuma galan lita 2. Sai ku cika da ruwa. Sai a wanke ganyen. In aka wanke, sai a sa jarkanwa, sai a dora shi a kan wuta. Idan ya tafasa, shi zai zama ruwan shanki ko ruwan shanka na sati guda. Amma haka ba hana ka shan ruwa ba, amma ya zama wannan yafi yawa. Bayan ka sha shi na sati kuma sai ka je asibiti a je a gwada jinin a gani ya sauka ko bai sauka ba. Allah ya sa mu dace. Idan kuma shugan ya dade a jikin dan adam kuma ya hau da yawa, abinda ake bukata shine waɗannan itatuwa ina so ku nutsu sosai wajen hada su, saboda kuskure ɗaya a ciki yakan iya bata maganin. Abu na farko, ana bukatar a samu garin habbatus sauda kaman cikin kofi ɗaya. Kaddara yanzu wannan a samu habba kaman cikinsa. Kuna gani? Idan aka samu habba kaman cikin wannan, to ana bukata ma a samo gari na habbatul rashad. Habbatul sauda daban, habbatul rashad daban. Habbatul rashad tana da ɗaci kuma kalar ta kala ne kaman ja ko ruwan ƙasa, amma habbatul sauda ba ta da ɗaci sai dai yaji kuma ita baka ce. To habbatul rashad ɗin ana so a samo cikin kofi ɗaya. Ana so a samo habbatul rashad cikin kofi ɗaya, habbatul sauda cikin kofi ɗaya.
to daga nan kuma ana so a samu asalin qishru ruman. Sunan abu ɗaya ne, qishru da larabci bawo, ruman shine asalin abin da ake so, wato mana bawon icen ruman. To shi kuma suna sayar da shi, dan shi qishru ruman abinda suka ce in mutum yana da ulcer da ta haifar masa da hepatitis, in zai dinga hada shi da zuma ko madara yana sha, ya rabu da ulcer har abada insha Allah. Idan aka samu qishru ruman aka nika shi, akalla a samu kamar rabin kofi. Daga nan sai a samu asalin garin qurnuf. Me ake kira qurnuf da Hausa? Shine asalin citta, kanamfari. Shi kuma kanamfari ana so a samu shi ma rabin kofi. Daga nan sai a samu garin kaltit. Garin kaltit din nan ana so a samu kaman cokali ɗaya, babban cokali, amma sai kin tabbata da kin cika shi yayi soro. Bayan kin samo garin kaltit ko ka samo garin kaltit, sai kuma ka je ka samo mur. Kun san abin da ake kira mur? Mur larabci ne, abu mai ɗaci shine mur. Amma ai muna da shi a ƙasar nan. Masu sukuda, ko yanzu ba a sai da sukuda. Ba suna sai da wani abu mai ɗaci ba? To shi ake so a niƙa shi a samu kaman cokali ɗaya. Sai a haɗa shi da waɗancan abubuwa da aka faɗa. Daga cikin abin da muka faɗa mun ce habbatul rashad, mun ce habbatul sauda. Haka ne? Mun ce kuma a samu qishru ruman. Mun ce a samu khaltit. An ce kuma a samu asalin mur. To waɗannan ake so a haɗa su waje ɗaya. In an haɗa su waje ɗaya, kullun da safe bayan an je an gwada jinin sai a ɗauki cokali ɗaya sai a zuba a cikin nono. In aka ɗebo cokali ɗaya aka zuba a cikin nono, da safe da shi zai karya, in ya karya ba zai ci abinci ba sai bayan awa. Kuma duk dokar da likita ya gaya masa ya kiyaye. Haka zai da daddare in ya zo kwanciya ya sha. Ana so ya sha wannan maganin kamar tsawon sati 2 ko wata, sai kuma ya je likita ya duba shi. Na biyu, ana amfani da diabetes, maganin diabetes, wajen mutum ya samu ɗanyen albasa. Da safe ka samu ɗanyen albasa baka ci komai ba, namiji ko mace, ka samu ɗanyen albasa kawai ka sa a gaba kai ta ci. Kafin gari ya waye. Amfanin cin ɗanyen albasa ga mai diabetes, namiji ko mace diabetes yana haifar masa da abu uku. Idan namiji ne yana taɓa idansa, kuma yana taɓa al'aurarsa, kuma yana sanya masa ciwon gaɓoɓi ko ƙashi. Idan mace ce kuma diabetes yana sa mata ƙaiƙayin ido, yana sa mata ciwon gaɓoɓi, sannan diabetes yana sa mata ta dinga jin kamar wani abu na bin jikinta a kiyashi.